Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau mun shigo gidan Alhaji Dr. Shehu Sarkin Mayu kamar yadda muka saba, sai muka haɗu da wannan bawan Allah da shi ba jinya yake yi a gidan nan ba, amma kuma yana zuwa ne kawai ya karfa magani ya koma ya yi amfani da shi. In ya ƙare sai ya ƙara dawowa kamar yadda aka ba shi lokacin ƙarewar maganin, sai ya zo ya ƙara karfa wani maganin. Assalamu alaikum bawan Allah. Ka dan buɗe murya saboda mu ji ka. Za mu iya sanin menene sunanka? Na'am, menene sunanka? Gabana ne yake kumburi. Na'am, muna son sunanka ne tukun. Sunana Suleiman. Sunanka Suleiman? Na'am, Suleiman daga wani gari? Daga Ashige. Ok, daga nan Ashige. To mun ganka wannan gida, wani matsala ne ya kawo ka wannan gida? Matsalan da kawo ne wannan gida shine kumburin gaba. Gabana ne yake kumburi yana ciwo. Na'am, ka dan buɗe murya saboda mu. Gabana ne yake kumburi yana ciwo. Na'am, wato gabanka kenan yake ma ciwo yake kumburi? Na'am. Bayan shi kumburin gaban sai ina kuma ko kuma shine kawai ke damun ka? Shine kawai ke damun sai da yawan mafarkai. Sai yawan mafarkai? Irin munanan mafarkai kenan, kamar irin mayu suna binka? Ko dai mafarkin aljanu ko wasu abubuwa? Na'am. Sai me kuma? Ya kake. Na'am, to kuma ɗazu na ji kuna magana da Alhaji Dr. Shehu Sarkin Mayu, ka mai magana akan ka faɗa mai akan maranka yana ma ciwo kamar an ajiye ma ɗa. Ya kake ji a wannan ciwon mara? Maran ɗin yana kumburi ne. Gaban ya kumbura sai ji mara ya rike ni. Ok, idan gaban ka ya kumbura sai ka ji mara ya rike ka? Yana ma ciwo sosai? To, kuma kafin ka zo wannan gida ina da ina ka je? Yayin da na karbi magunguna na karbi wurare da dama ba zan yi lissafa maka iya wurin da na je ba. Ok, suna da yawa kenan ba za ka iya lissafo su ba? To kuma da ka zo wannan gida Alhaji Dr. Shehu Sarkin Mayu ya ma bincike akan abin da yake damun ka? Me ya ce ma? Ya ce min abin da yake damu na bani magani, kuma gaskiya na ji daɗin magani. Na'am. Kuma bai faɗa ma akan mayu ne ko kuma iskokai ba? Sharin iska ba? Ya gaya mu ya ce mun iskoki ne. Ok, iskokai ne, sharin iskokai? To na'am. Kuma ya baka magani ya kai so nawa? Ka kai kusan wata nawa kana shan magani? Magani dai ta karo na zuwa na uku kenan. Ok, na uku kenan. Amma kuma alhamdulillah ka samu sauki. Alhamdulillah na samu sauki. Na ba abin da yake damun kai. Ba abin da yake damun. Da shi ciwon maran da kuma kumburin gaban duka ya sauka? To alhamdulillah. Yau ma ka zo da alamu ka zo ka karɓa wani maganin kenan? Na zo karɓa magani, ya riga an ban magani. Ok, ya riga an baka, za ka tafi ne kawai? To Allah ya ƙara tsarewa, ya ƙara ba da lafiya. Mun gode sosai. Allah kuma da kai gida lafiya. To Allah ya tsare. Ana godiya.